Buhari ya bayyana asalin abin da 'yan ƙungiyar Boko Haram ke bukata. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen labarai wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda yin hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, ka sani kuma a kyauta ake danna subscribe. Da fatan za a danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Shugaba Muhammadu Buhari ya kwatanta mayakan kungiyar Boko Haram da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya a matsayin manyan wata da ke neman abincin da za su ci. Da yake magana yayin taron da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa a ranar Talata, Buhari ya ce shugabannin hukumomin tsaro suna iya ƙoƙarinsu, amma akwai buƙatar su ƙara ƙaimi wajen tattaro bayanan sirri. Mutanen da suka halarci wajen sun hada da mataimakin shugaban kasa Yemi Osinbajo, shugabannin rundunar sojoji, hukumomin tattara bayanan sirri da kuma membobin kwamitocin tsaro da wakilan kungiyar gwamnoni duk sun halarci wajen. Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana damuwarsa akan yadda 'yan ta'adda ke samun ƙananan makamai duk da rufe iyakokin ƙasa da aka yi. Da yake karyata ikirarin da wasu ke yi na cewa 'yan ta'adda sun fi sojojin Najeriya makamai, an rawaito shugaban kasar yana cewa abin da ya yi saura cikinsu manyunwata ne masu farautar abin da za su ci, masu sata a shaguna da kasuwanni, sannan kuma suna kashe mutane da basu ji ba basu gani ba. Buhari ya sanar da gwamnoni cewa akwai wasu makamai da kuma jiragen yaƙi da aka yi oda daga Jordan, China da kuma ƙasar Amerika. Amma ya ƙara da cewa sai an yi haƙuri saboda ana buƙatar ƙwararru da za su kasance matuƙa na wannan jiragen yaƙi da kuma makamai. Ku ci gaba da kasancewa da sashin rahotanni don samun labarai a koda yaushe. Ana muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai. Mun gode.